menene so ba kai ne ba soyayya ce. Kin cika ni da soyayya, zaki kashe ni da ƙauna. Karki karbawan Allah, ƙaunar ki ta min sasari. ka cika ni da soyayya za ka kashe ni da kauna kai ka koyan soyayya da ban sanya ake ba ka cika ni da soyayyar ka kaga dole na yau kishin ka ba wata ya da zan bari ta rabe ka da kai kadai na saba da kai zan kara rayuwata kai ne ciwon kaina habibina kai ne rashin lafiya na masoyina kai ne warkar ciwona abin kauna kai ne bugun zuciya ta bazan barka Ga wata ya kamar yake ba zan ganta ba, komai kyawunta ba ta kai yake ba kuma ba ta bi ki ba. Ke wata kyauta ce da Allah ya ban ba zan raina ba, mai irin zubin tsarin ki ba ma yi ta ba, mai gashi har gadon baya ga hanci dan taras. Ke kalar ki sai dai a Indiya, a Najeriya ba za a samu ba, za a samu ba. dole zan bi ka ko garin da ba kowa zuciya ta kai shuka kai ni kawai ka ban koruwa ina nake jin ka kullum san ka ne ke faruwa da ko fuska na kalle ka kyakkyawa abin duba farin ciki nake gani da angona dan kai ne kwalliya na sanya lallana mata kar ku kalle mini baby na soyayyar ki ce ke harbawa duk bayan sakan daya, ta bi ko ina ta yi rikewa ban iya tafiya. Jijiyoyi sun daina aiki, ke ce sanadi babban jiki na kiran sunanki. Ke ce sanadi samun lafiya ta aban aurenki. Ke ce sanadi ni za na so ki koda ba na raye. ka cika ni da soyayya za ka kashe ni da kauna kai ka koyan soyayya da